تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau sha biyar ga watan Muharram 1443 wanda daidai da 27 ga watan August watan 8221. Yau muna cikin sabuwar sura za mu tashi insha Allah ita ce suratul dukan. Yau za mu tashi insha Allah aya ta farko. Kafin tashi akan wannan aya ta farko, akwai kuɗi ɗazu da aka zubar a nan gurin, wanda ya san ya zubar da kuɗi sai ya caje a jihunsa ko ɗan dubu dubu ko ɗan ɗari biyar biyar ko ɗari biyu biyu ko ɗari ɗari ko hamsin hamsin, sai bayani ya zo a bashi. Amma dai suna da ɗan kauri, yanzu na aka tsince su a nan gurin, kowa sai ya duba a jihunsa. Kuma akwai wani makulli da nake zaton ƙila na mashin ne, shi ma gashi an yadda shi, wanda ya san mashin ɗinsa yana jikinsa sai ya ƙoƙarin lalubawa ya ji. Ya kuɗi dai sai ka faɗa adadi ko ɗan dubu dubu ko ɗan nawa nawa. Makulli ko gashi kowa ya iya ganin shi a fili? Yawa, wancan kuma sai abin da hali ya yi. In ba samu ba akwai inda za a yi da su, to arama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufrabu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Allah yace ha mim wal kitabil mubin. Kai dan adam ka tara hankalinka kana tare da littafi al mubin, wanda yake bayani daki daki. Wanda yake bayani daki daki. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Allah yace mu muka saukar da shi a dare wanda aka yi wa albarka. To jama'a, kullun abin da ake faɗa, idan mutum ya tsaye da kai a iya tunaninsa ya cuce ka harkar ilimi. Kaga iya tunanin wasu mutane can waɗanda ba sahabbai ba, ba su ga sahabbai ba, ba larabawa ba, gwarawa ne irin mu. Sai suka ce Qur'anin yayi zango a sama ta hudu, daga nan ake tsakurowa kaɗan a kawo. Amma fa labarin ba mai kama da shi cikin Qur'ani, kama da shi ma babu cikin Qur'ani. Wato karatun nan, duk da ba yanzu zan tsaya ba karantarwa muke yi ba, wa'azantarwa ake yi, wa'azi ne yazo kan ayar inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Akwai hikima ta Allah. Lokacin da ya baka dama kyakkyawa ta karatun Qur'ani, da yace ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw unqis minhu qalila aw zid alai warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan saqila, sai yace inna nashi'atal laili hiya ashaddu wada'an wa qawmikila. Wancan nashi'atal laili shine muhallin shahid a gurin mu. Yace lokuta awoyi na dare a wajen ɗan adam su suka fi natsuwa da ba da kwantar da hankali. Shi yasa ma aka ce idan kana neman gane wata matsala ta cikin Qur'ani, to karka ɗauka lokacin hayaniyar neman abinci na rana, bari sai ka gama komai da daddare ka binciki hukuncin. An mu fahimtar Qur'ani a wannan lokacin. To sai aya take nuna maka, uku kawai zan kawo maka, sauran bincike ka je ka ci gaba da yi. Ban yi zaton daga Baqara har Nasi, akwai gurin da aka yi ishara cewa an saukan maka da Qur'ani da rana ba. Me yasa? Ba kuma cewa ne fa ba a saukar da ranan ba, amma akwai wata hikima da Allah yake so ya nuna ya kamo lailatul mubaraka. Da yace mun saukar da shi Qur'ani fi lailatul mubaraka a dare wanda aka yi wa albarka, duk wani dare da aya ta sauka wannan daren ba daren da ya kai albarkarsa a duniya. Shi yasa da aka zo sai aka yi sura, aka ce inna anzalnahu. Kudin lamirin nan completely na menene? To anan sai ka ci gaba da bincike kuma. In ba gane ba, ba ka gane ba. Inna anzalnahu fi lailatul qadari. Mun saukar da shi a dare da muke nuna gwaninta. Gwaninta ne ma suratul jinn take gaya maka irin gwaninta ake sa dokar ta baci. A sararin samaniya
aljanu suka ce to duk randa aya za ta sauka ana sa dokar ta baci anan gurin sai ce mun saukar da alqur'ani fi lailatul mubaraka dare wanda ake wa albarka in kana neman dare mai albarka a duniya ba dare irin wanda aya qur'ani ta sauka inna kunna munzirina Allah ya ce mu ne masu gargadi da wannan littafin da muke saukarwa a dare mai albarka kuma anan ana so a nuna maka ba da banza Allah ya ce ko me za ku yi a duniya ba za ku kai darajar sahabban annabi ba an wayi gari an zauna da annabi kila ana hira an tashi kowa ya shiga gida da saba ya ce ku zo ga wahayi ya sauka da daddare kuma ka yadda akwai jarabta a ciki ka kalli musulmin ma fa qur'anin ya hadu completely a yau gashi a rubuce ya ga ayar amma da yake da ita balle wanda za a wayi gari a zo a ce maka to yau aya ta sauka Allah ya ce kar ku ƙara shiga gidana sai in cin abinci za ku ta ta ce to bai ma yadda da mu ba da muka ce ma mun yi imani bai ma yadda ba kenan saboda ka duk wani dare da aya ta sauka sunan sa lailatul mubaraka sanan karatu nabi jama'a fiha lamirun a'idun ila laila a cikin wannan daren yufraqu ake tantance a wawware a fassara kullu amrin hakimin duk wani al'amari wanda aka tsara kafin ma ayat ta zo gurin sabai su ji ta an gama mata tafsiri wala ya tunaka bi masalin illa ji ila ka bil haqqi wa ahsana tafsira sai dai ka wayi gari da fassara kawai to amma kuma gashi dai an ce bayan shekara 600 700 1000 wai ba a yi tafsirin ba sai lokacin kuma aka yi a daidai sanda aya take sauka annabi bai gaya muku ita sai tare da tafsirinta shi yasa a duniya yanzu ka taba jin tafsirin annabi to tunda babu nawa kuke bi nawa kuke bi aidin ka kafa min hujja kawai ka ce ga tafsirin annabi abin da ya faɗa amma tafsirin mutum dan uwa na wanda ba annabi ba bai hada jinsi da annabi ba kuma ka zo ka ce min a ina tafsirin annabi wannan shine tambaya kawai ashe aya in dai ta zo wajen annabi ba ta baro wajen annabi sai an yi tafriqin ta filla filla kowane al'amari sai ce me amran min indina yin hakan tun daga wajen annabi umurni ne daga gare mu to idan an yi haka daga bakin annabi akwai wani sabani kuma to in ka koma wancan a wancan tafsiri sai kaga shi ba haka yace ba a wancan ba haka yace ba a wancan ba haka yace ba ya akai haka kuma sai ce inna kunna mursalina mu ne masu turo da ayar ko da ayoyi rahmatan min rabbika rahmatan min rabbik innahu huwa samiul alim rabbu samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin wai banda maganganci irin na dan adam a ce kowa zai magana ba zaka ci gyaran sirikin ka ba zaka ci gyaran ubanka ba sai Allah zai magana ka ci gyaran shi ai gangancin ya isa da rashin hankalin ai ya isa kuma rahmatan min rabbika ai rahama ce daga ubangijin kama a kawo maka ayar a gyare ko idan har ba a gyara ta daga Allah ba ba a gyara ta daga annabi ba dan waye sai gyara ta kuma dan Allah wannan karatun ai rahama ne ma annabi ya bamu ayar a gyare dama kuma a gyare bamu ita innahu huwa samiul alim Allah shine mai jin abin da ke faruwa masanin kuma yadda ya kamata ya tafi da bayin sa shine rabbis samawati wal ardi wanda ke gudanar da sama da ƙasa wa ma bainahuma da abin da ke idan aka ce rabbu wanda ke gaya muku abin da ya kamata da wanda bai kamata ba idan ma a sama halitta take shine mai yin aikin idan a ƙasa take shine mai yin aikin wa ma bainahuma tsakanin sama da ƙasa take in kuntum muqinin in dai da gaske kun sakankance akwai Allah amma mai ja da cewa qur'ani bai ganuwa to wannan bai ma yadda akwai Allah ba amma musulmi sun tabbatar da la ilaha babu wani Allah mai tsara doka ta gaske illa huwa sai shi shine yuhyi shine wayumitu ya tabbatar da rayuwa karka jawo wani fabarin aje da kaina ko ya tabbatar da rayuwa shine rabbukum wanda ke tarbiyar ku jama'a wa rabbu abaikum alawwalina iyayen ku na farkon da ake kafa maka hujja da su magabatan Allah ne mai ba su tarbiyar zai ce bal sai ku kashi shakin yalabun فَرَتَبِيبُ يَوْمَ تَاتِ السَّمَاءُ بِدُكَانٍ مُبِينٍ يَغْشَى النَّارَ هَذَا عَذَابٌ أَلِيمٌ
نحسب أن العذاب إنا مؤمنون أني لهم الذكر وقد جاءهم رسول مبين تو malaman tafsiri a wannan aya sai suka ce larabawa ne aka annabi musu bada addu'a Allah ka kama su kamar yadda ka kama mutanen Yusuf da shekarun fari to shine aka kama su da shekarun fari shine suka dinga kallon sama suna kallon sama sai aka zo da bidukanin mubin da hayaki to karatun da ya karin bayani ne amma dai in dai a Qur'ani ne ba a samu wannan labarin ba kuma inda karshen ayat zai nuna maka wani bala'i ne wanda ake fuskanta da tashin kiyama zai zo sai yace bal sai dai kuma kash duk da irin wannan misalai da Allah yake yi gwari-gwari hum fi shakkin mutane na nan cikin kokonto su dai kace Allah anan za su yi ja su shakka kuma yal abuna kana yin shakka akan Qur'ani ba wai sunanka addini kake ba wasa kake yi shi yasa gurin Allah ya kira fili mubari'i ma yace suna wasa kawai amma yace fartaki kajira yauma tati sama'u akwai randa sama za ta zo bi dukanin da wani irin hayaki mubinin na fili duk duniya kowa zai ga shi amma ba na alkhairi bane ya ga shannasa zai rika lullube mutane to wannan shine ake kira azabun alimun azaba ta tashin kiyama mai radadi ranan fa za a ce rabbana kashu anal azaba ubangiji ka yayi mana azaba inna mu'minuna yau dai mu masu yadda ne Allah duk abin da ka faɗa sai Allah ce annalahum zikira amma kara kuma ai taya wannan tunani zai musu amfani bayan wa qadja ahum da can rasulun ga annabi jakada ya zo musu da mubinin bayani dalla dalla kuma kila sun ce ma ba bayani kaji fa rasulun mubinin shi jakadan wanda yake na fili a baya aka ce wal kitabil mubin littabin shi ma mai yin bayani karara amma mutiyar bai ce ba bayani sai ce yauma me ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون ياتي أني لهم ثم تولوا عنه daga baya kawai suka yi wa annabi tawaye wa qalu dama iya tawayan ake a ce ba a yadda da Qur'ani ba bayan ba a yadda da Qur'anin ba sai aka ce muallamun wannan da ake koya wannan Qur'anin majanunun mahaukaci ne dama ba a yadda ba an daina zagin Allah dama an tsaya ba a yadda ba a ce mahaukaci a ce matsafi dan tatsi ne dan kalakato dan wace tsiya ne shi kuma mahaukaci shi ne kuma mahaukacin to idan har girman annabi da Allah ya mai da matsayinsa kafirai ba su daina nuna annabi sun ce mai mahaukaci ba to karka dauka za a daina zagin ka kan Qur'ani karka dauka wannan babu wannan ranar domin duk adalci ba za ka kai annabi ba duk hankali ba za ka kai annabi ba duk mutunci ba za ka kai annabi ba duk ilimi da hikima da fasaha ba za ka kai annabi ba amma dan ta'addan da bai kauna Qur'ani he da ya zagi annabi sai dai kai hakuri kawai inna kashiful azabi sai Allah ya ce to kyale mu da su mu za mu dan yayi azabar qalilan ta kankanin lokaci Allah ya ce amma ka kwanda sani innakum aiduna ku masu maimaita abinda muka ce ne shi yasa duk alfarmar da ake nema wajen Allah da munafucin in bala'i ya taso Allah sassauta Allah ya mana abuwa Allah ya yi mana Allah shiga tsakani Allah zama gata mu yana zama gatan sai sun dawo sun yi fada da Allah kuma har yau kuma haka dan adam yake kesa ce to Allah ce kyale su yauma akwai yinin da nabdishul batashatal kubra zami mamaya mamaya ba a ce kabiratu ba kubra aka ce tafrili aka kawo mamaya mafi girma da ba a taba yin irin ta ba Allah ce inna muntaqimuna mu ne masu daukar fansa akan abin da ake babu wanda zai ce da annabi mahaukaci Allah ya bashi ya gama lafiya babu dan da zai ce da annabi matsafi Allah ya bashi ya gama lafiya babu dan da zai ce da Qur'ani ta tsine ko kalakata wannan dan Allah bai tsine masa albarka ba babu dan a duniya babu shi saboda dama Qur'anin ne ake ga yawa haka kuma ana toshe bagidajen mutum ne dan kada ya ƙara ganin mutuncin Qur'anin shi yasa Allah ba zai taba barin wannan mutum ya albarka ba mutukan zai ga yawa Qur'ani haka tun jiya har yau har gobe ma haka kuma Allah yake shi yasa cewa laƙad me ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم نعم
أنا دو إلي عباد الله إني لكم رسول أمين to kar ku dauka jarabta ko kada yake yi wa wala karfatan na qablahum mun taba jarraba na gabanin su ma kamar qaumi haka yake qauma fir'auna fir'auna ne mudafun mabani na alal fatahi kamar mutanen fir'auna waja'ahum rasulun karimun dan aike mai daraja mai kima ya zo musu amma duk wanda bai kaura littafin Allah bai ganin kimar kowanne irin annabi an addu ilayya yace ku bada goyen baya a gare ni ibadallahi bayin Allah inni lakum rasulun amin ni jakada ne aminun amintacce wanda bazan gaya muku abinda ba Allah ne yace a faɗa ba dan Allah shi aminu annabi muhammadu ba aminu bane kuma cikin labaransa a samu ƙarya da gaskiya ra'ibi da garibi da murtabun da shazi da mu'an'an da mudallal da makazubi da munkari da wane ne a wajen aminin a ba dai aminu ba dai irin na ungo amma in har annabi ne faɗi maganar qauluhul haqq ne kawai ba dan da yace challenge din maganar annabi ko ya bude digin ta ya gyara ya rere ya tankade wai san aba alaji wannan ta duniya kake yayi ai ba addini ba a tankada maganar babanka da tasirkin ka ba sai ta annabi a rere a gyara ka gyara me kai ba tace kai sai ka gyara wa shirye magana ha ba alaji sai cewa Allah ta'alu alallahi kada ku yadda je kama nan wa Allah ta'alu alallahi inni atikum bisultanin mubin na'am wa inni umutu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun wa in lam tu'minu li fa'tadun kaji annabawa adale yace wa Allah ta'alu kada ku yadda ku shishigi alallahi ga Allah ku tsaya inda Allah ya tsaye da ku zaman ku lafiya inni ati to yanzu ba ta waki a tsaya inda Allah in ma ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai yanzu a duniya ba jahili irin ka ba dolo irin ka ba waye irin ka ba mara ilimi irin ka ba kaza shi kuma kaji duk annabi ne take Allah ta'ala uluwa shine kai warta magana sama da ta Allah yace ni ati kun bisultanin idan kuma kuna shakka nazo muku da wata hujja mubinin wadda take tafili zahiri wa inni uzitu kaji annabi yace ina neman kariya bi rabbi a wajen mahalicina wa rabbikum wanda shine mahalicinku an tarjimo ni saboda kada ku jefe ni eh dama kuma ai baka wuce a hallaka ka ba yasa ne mutsari ya san cewa in dai dan adam ne bai kauna Allah kisa a wurin sa ba komai bane yace wa illam tu'minu liya idan har ba za ku yadda da ni ba fa ataziluni to ku kaurace min ku kyale ni ku yi naku innawa yanzu akwai wanda zai gaya wa musulunci zaman lafiya babu ruwanka baka yadda ba yanzu mutum in zai shekara 1000 yana ta kida yana rawa yana ihu in bai ce dole ka zo kai ba me ya shafe ka to mu a shekara 1000 ana cewa haka qur'ani ya faɗa in baka yadda ba me ya shafe ka duk annabin da yazo ce yake lakum dinukum waliyadin Musa yace wa illam tu'minu li fataziluni in ba za ku yadda ba ku kyale ni mana to duk makiyin qur'ani ba zai taba in bai yadda ba kullun cikin kullakullan sharri yake kazafi ƙarya kage yarfe makirci wani abun ma sai an ya wuce ma ka ji labari wani ma ba za ka ji labari ba fa sai tashin kiyama a file din sa ce kaga inda aka ce an yi kaza an yi kaza kadan ma kake ji domin Allah ne ya gaya maka wa matuku fi suduruhum akbar ta boyayen yafi girma sai ce me fada a rabbahu to daga nan kuma ya kama to kai ma baka ana baka sata amsa yawa in ka ji tsananin yayi tsanani koma ga Allah shekaran ji a law wancan garin law na taraba wasu mutane suka yi gangami suka zo suka samu mutanen mu cewa za su tattauna kan qur'ani suka zo aka yi magana ya kawo hikima shine hadisi suka kawo masa suratul isra'i wala tad'u ma'allahi har zuwa can dai zalika mimma auha ilayka rabbuka kaji a gurin fa ya nuna eh gaskiya haka ne to amma ina komawa limamin masallaci sai ya ce mun je mun zauna da mutanen da yau dai ina so in gaya muku sun tabbatar da ba su kaunar annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar dai gari ya har sun tabbatar mun su dai tsakanin su da annabi muhammadu ba mutunci kaji mun adalci dan Allah dan annabi ka ji irin wannan magana wannan fa shine sunna
kai kage wannan shine sunnar da zakai kage sai kira da suka ce to yaya suna tsoron ka fada musu nace kawai ku dogara ga Allah ai duk wanda ya maka kazafi ka jira Allah zai bai maka kazafin sa kai in banda dabbanci ma annabi yazo da qur'ani mutum na karatun qur'ani banda dabbanci ma kace bai kauna annabi kai kana jin hankali ke wannan magana kana jin ma ilimi ke wannan magana yanzu kana rufe qur'ani kace ƙarya ne ba annabi Muhammad yazo da shi ba ya kake zaton za'a yi daga nan za su fassara kansu da kansu a wurin saboda haka jama'a kada ka yi addini da tunanin cewa ba za a yi maka kage da yarfa ba amma Allah ce ai zarni wa man yukazzibu yawa ka bai to kaji Musa sai ya koma wajen Allah fa da arabahu kai ma koma ka roki malicinka Allah Allah kagen nan da ake min da sharri Allah ka bi min kuma ka jira Allah ya bi maka din yace anna haula'i qaumun yace waɗannan mutanen wasu mutane ne mujrimuna ɗan ta'adda ba sa duk wanda yake alqur'ani bai tsoron yayi maka kazafi ko yayi maka ƙarya bai tsoron wannan inda da adalci ya fada abin da ka fada da shine adalci sai yace fa asri bi ibadi to an yi ibadi laila innakum tawun na'am wa turki al-bahra rahwa innahum jundum mughraqun Allah yace za mu yi aikin fasir bi ibadi ko fa asri bi ibadi laylan yi tafiyar dare da bayina ka ban mu da aiki innakum mutaba'una za a biyo ku kasan Allah ya tashi yanka ma ka zo wahala sai ka bige kana kwance ma ka gama komai ka kwanta sai ka ji ka ce an manta ban aso maganin sauro ba kana sa riga ka taba so maganin sauro wani mai mashin zai kade ka ga kare to shine abin da aya take nunawa yace za a biyo ku dole sai ce watrukil bahara rahwa in mun nuna ma kudura karka ce kuma ka roke mu mu dawo mu rufa ka san shi iya tunanin dan adam ai idan kun tsallake ya kamata ruwan ya zo ya rufe sai Allah ya ce to ba haka zamu ba mu watrukil bahara ka batte kun rahwan tsan dauri yadda yake kawai karka roke mu innahum jundu yace masu biyo wannan naku runduna ce mugraquna wanda za a dilmiyar ka san iya tunanin dan adam in ka tsallake a dawo da ruwan a hade ta Allah ya ce to ba haka muke ba mu sai sun ganta ruwa ka san dai tunda su Musa sun tsallake iya hankalin su za su ga su ma tsallakewa za su yi su same su a can din kuma sai musu ta'addanci sai da gayyar gaba ta gama shiga gaba daya yau gayyar baya kuma Allah ya ce to kun zo kenan kam kam ma taraku min jannatin wa uyun wa dhuru'in wa maqamin karim وَنَعَمَتِمْ كَانُوا فِيهَا فَاكِينَ كَذَلِكَ وَأَوْرَسَنَاهَا قَوْمَنَا كَرِينَ yace kam da yawa tarako min jannatin sun baggo naki na alfarma ba irin gonarka ta gero ko ta gyada ba ba irin ta Allah ke magana tufa da inibi ake magana wa uyunin da magudanan ruwa wa zuru'in da shuke-shuke na alfarma na adangari wa maqamin da matsayi karimin mai daraja to ubangai ya ma da shi aka tafi gaba daya yace kai wa na'amatin sai Allah ya ce da ni'imomi kanu fiya fakihi ne wanda suke shakatawa a ciki kazalika kamar yadda aka yi wa wadancan qurmus rana daya wa aurasana muka gadar da kasar ga kauman akari ne mutane na daban wanda ake ganin an rena a cikin kasar duk abin da in zuciyarka na auyin na wato na ayyana maka cewa akwai abin da ba zai yiwu ba baka da hankali ka dauka kai din nan da kake a haka ganin dama Allah ne wata ra'a ce kai ne shugaban Najeriya su waɗannan din ka kalli fa halin da suke ciki almajirai ne tare da annabi Musa wanda ba a yi makulliyan samai wanda ba a yi da su wanda aka rena su kuma dama lokacin da suka yi imani sai da suka kawo wa Musa bayanin cewa an fatutar da mu min qablu uzina min qablu an tatiyana wa min ba'd ma ji'tana kaga dama cikin wahala suke an rena su su ba komai bane to karka dauka idan Allah yayi nufin shi yasa ake cewa murucin kan dutse to wallahi haka yake addini haka yake baya hana ganje toho shi yasa idan Allah ya kaddara yana wa mu'minai albishir za a yi abu in zuciyarka tana shakka
to wallahi baka da imani. Sai ce bama bakat yau ga kuma Allah ya mutu. Bama bakat alayhim samau wa ardu wa ma kanu munzirin. Na'am. Wa laqad najayna bani israila min al'adhabil muhin min fir'aun innahu kana 'aliyan min al-musrifin. To kun san ya ce ma alimtu lakum min ilahin. Eh yace duk kasan nan ban sanar da ku akwai wani Allah ba banda ni. To me? To sai ga Allah ya mutu. To naka allolin ne yau ba sa mutuwa. An samu clash. Kowa Allah ne, dogo Allah ne, gajere Allah ne. Ni dai tsakatsaki ne da mu. Ani ba dogo ba kuma. Ba sa mutuwa su din? Ai din me wannan kalma irin ta hauka. Shi kansa ya san hauka yake. Wallahi ya sani kar ma kai mai wa'azi shi kansa ya san hauka yake. Wallahi ya san ba Allah bane shi. To shi yasa sai Allah ya kasar Allah gwanin gwa magana. Sai ce to fa ma bakan alaihim sama'u wal ardu. Allah ya mutu sama da ƙasa ba da teku ka. Kuna nayi da suke. To allolin banza masu cewa su Allah ne ayo nawa ne suka mutu? Ba alaihi. Me ya ragu? Yo ba sai su tafi da saman su ba da ƙasan su banda ita su hana ko kuma ma su batta ma su dai ne mana ruwa shi yasa sai Allah ya ce sama da ƙasa ba te kuka ba yau ba allanta dan a nuna maka fa wani karatu a gurin wa ma kanu munzirina ba su zamanto wanda za a daga wa kafa ba kuma domin duk iya uzuri Allah ya musu har a kyala mutun yana cewa shi Allah ne jiya ya fada shekaran jiya ya fada gobe ma shirin fada yake a ba shekaru ya mutu a haka wani uzuri Allah zai maka ai Allah ya riga yayi kwande mun dinka kawai sai ya ce wala kadime najaina bani isra'ila hakika mun tsallakar da ƴaƴan isra'ila min al'azabil muhin daga azaban nan ta wulakanci yadda fir'auna ya musu wulakanci sai ya ce ma min fir'auna azaba wulakantacce irin ta fir'auna innahu kana 'aliyan min al-musrifina shine ya kai kololuwar karshe daga bangaren mabannata a duniya ka duba duk irin abin da ake mana a Najeriya Allah ya ce to fir'auna ya fi su banna mu ma iya tunanin mu sai zato wace irin banna zai wanda ta fara sai Allah ce fir'auna yafi waɗannan banna eh kamar yanzu da aka ce ku Kano da yan iska ne ni wannan sunna ban san irin ta wallahi idan wata sunna ta zo da wata guguwa kaji mutun da kutuntumu a shar'ani mai kabbar in ta zo da wata guguwa a ce duk Kano kowa dan iska ne in ba ahlus sunna ba kenan sunna fa yanzu a sharfa sunna ce sunna mai karfi ma sunnatul muakkada to ga tsoho da gemu yana fara a shar gaban dalibai alaji yanzu dan Allah ka kaddara mun yadda mutane ke yasu da alqur'ani ta wuce misali mai jan bakin nan yazo jan aya sai kutuntuma a shar ya ce to bari in ja ta gaba idan aka dinga yawo da karatu na kasar nan ya kuke ji amma saboda munafukai ne makiya Allah dai gundumo a sharɗin da ba ma guje dan ba ma guje ya asalin sa na dubu ba gudawa ne irin a sharɗin mai maikon ma irin maikon alade amma kabara su kai mu wallahi kabara su kai mu dan Allah dan annabi ka ji wannan magana wai wannan sune adalai fa su za su ba da sheda fa kuma sune masu san annabi yanzu dan Allah ka kaddara mun annabi haka yi ya tara sahabbai yana wa'azi ya mulmulo a shar irin wannan ya rika yi a gurin a ga shan zan tura maka yanzu maisha dama ai aikin ka shar ne kai ma ga malamin ka da sai ku dora kuma a garin nan fa akai a shar akai zikiri da a shar ya ake cewa ma maisha zikirin a shar fa akai mai maiwa ana ta yan dariƙa ne to yau ga sunan ma ashe wai ana ashe din asanna kuma wallahi tallahi waɗannan wai kabbara ma abun mamaki mabiya wai abun mamaki kuma kana zuwa ka bude Qur'ani zai ce makiyin annabi ne kai to yanzu dai alhamdulillah an waye gari ashar sunna ce eh wanda ma bai taba yi bai kama kada ya mutu bai aikata sunnan annabi ba Allah ya ce wala kada kitarnahu wala kada kitarnahu ala ilmin ala alamin na'am wa atainahu min alayati ma fihi bala'un mubin na'am inna ha'ula'i la yaquluna in hiya illa mawtatuna lule wa ma nahnu bimunsharin to mu an wai an mana wannan takyab ko anya
a ce mu mutanen Afirka atainahum minal a ce wala gadiki tarnahum ba ho da wannan taka kaji su fa Allah ya zabe su ala ilmin bisa wani irin ilimi alal alamin akan sauran halittar duniya kuma har yanzu dan amfanin ilimin da suka yi mana waye shi ake ce yanzu idan ka tara abubuwan da ke gurin nan ka raba su kashi 10 kashi 9 ba kashi 9 ba Bahaushe ne yake ba daga kan rigar jikinka daga kan laptop din nan da ake amfani da ita daga kan waya daga kan microphone daga kan hula daga kan komai ma wane ne Bahaushe yake sai dai a shar yanzu yake mun fara a shar kila basirar ta ƙara budewa wa atainahu min al-ayat Allah yace mun ba su haka yake ko wala kadiki tarnahu ala ilmin alal alamin wa atainahu min al-ayat duk wasu abubuwan al'ajabi da duniya bata taba gani ba mun ba su ma fihi bala'un a cikin abin da yake akwai jarabawa jaraba mubinin tafili shi yasa yace wala kadatina Musa 9 ayatin bayyinatin idan ma kana shakka fasa aliyi bincike akan bani isra'ila za ayoyi tara zaka same su kuma abinda Allah ya ce tabarkon da aka kawo to tabin ta fita abun mamaki ta uku ta fita bi abun kuma niri min ayatin illahiya akbaru min ukutiha to amma mu yanzu ba zabe mu kan ilimin ba kuma ba mu tsaya mun duba addinin ba kere-keren duniya ba mu iya ba ka gama bokon naka ko allura ba za ka iya yi ba allura wannan ba za ka iya yi ba ai kaga matsala ta samu kuma kuma babban abin mamakin sai ka rika tuciya kana da takardar jami'a amma ba ka iya fassara kula uzu bi rabbin nasi ga jami'ar kuma ba ka taba maleko ta ba dan a duk duniya ba jami'a irin qur'ani ba jami'a irin qur'ani duk abin da ka sani in baka san qur'ani ba kana musulmi kuma ayya ka zama jaki kuma ai a matsala ta samu alaji sai dai abin da kuma Allah yi inna haula'i Allah yace lalle waɗannan la yaquluna suna maganganu irin na banza in hiya har ma suke cewa wai babu wata tashin kiyama da za a yi illa me illa mautatunal ula mutuwar mu ta farko kawai da mun mutu kowa ya wuce wa ma nahanu bi munsharina mu ba irin waɗanda za a farfado da su bane kar ma ka zo ka rike mana irin wannan bayani mu mun san ba za a tada mu ba mun mutu to amma aikin mu da muke yau yana nuna mutum bai yadda akwai Allah za a tada shi ba idan waccan sun fada da baki ayyukan da ake yau a Afirka a Najeriya akwai masu aikin da aikin na nuna ko su wallahi ba su yadda Allah zai tada su ba sai ba sai ka bude baki ba domin wani abin kai da ka ganshi ka san wannan mutum bai yadda akwai Allah ba kuma amma abun mamaki fa yafi ka zuwa ya kanka ne kofar aljanna wallahi ka da mai magana ce to wai san dan Musa wai san dan aljanna su ne ma shi kuma a baya zai baka alaji sai ba zai ma saka aljanna ba fa saboda laifin ka ka ce qur'ani ya ce su ne kan gaba sai kazabi su sharri su murde su tsotsigin din yara su yi ashar kuma su riga ka shiga aljanna ba bala'in ka ba wallahi sunna sai riga ka shiga aljanna kana nan kana cewa Allah Allah kaji suka ce fatuna me fatu bi abaina abaina yan kuntum sadiqin na'am ahum khairuna maqamatu ba walladhina min qablihim ahlaknahum innahum kanu mujrimin وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ مَا خَلَقْنَاهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ مَا خَلَقْنَاهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ قَالُوا إِيه فَاتُوا بِآبَائِنَا أي كَسَ مَثَلَ كَيْنَ مَرَ حُجَّة إِذَنْ كَتَّ مَزَكَ اللَّهُ يَوَدَا زَيْتِ تُو آه to yanzu da Allah in zakara ya tsara hadisi ya gaya mana fassara shi kawo mun aya shi kuma Allah dabi'ar makiya littafin Allah na da can da na yazidi iri ɗaya ne da ake makabala da fir'auna yace rabbukum rabbuna rabbus samawati wal ardi ubangijin mu shine ubangijin sama da ƙasa Musa yana bayani da ya gama sai yace to fa ma balil qurunul ula kin ce to wani labarin halittar mutanen farko ya akai kaga gaba ɗaya labarin da Annabi Musa yake yi ba shi yake yi ba
eh shi yasa nan ma da suka zo kace to fatu ya aba ina to mun ji ka dawo da iyayenmu mana in kuntum sadiqina in ku masu gaskiya ne yau mu ga iyayenmu sun dawo duniya sai Allah ya ce ahum wan shin su dinnan kairun suna jin su suka fi tsageranci da rashin mutunci au qaumu tubba'in ko mutanen garin tubba'i ba ma su kadai ba wallazina min qablihim da wanda suka gabace su ahalakanahum sun yi tsagerancin mun murkushe su sai labari inna mukanu mujrimina su ma sun zama ɗan iskan gari shi yasa Allah ya maganin su wama kalaqana samawati wal arda a yanzu ba mun yi halittar sama da ƙasa bane wama bainahuma da abinda ke tsakanin sama da ƙasa laibina muna masu wasa kawai Allah ya turo mu ya zuba mu ƙasa mai bal yayi mai caca yayi mai lido yayi mai tsalle yayi mai sunuka yayi Allah yake ba dan haka yi mu ba to tunda ba dan haka yayi mu ba ai ba sai an baka amsa anan wurin ba idan ka shiga cikin qur'ani sai Allah ya ce ma kalaqatul jinna wal insa illa liya'budun karatun qur'ani azumi sallah zakka haji taqara shine aikin da Allah ya koka duniya kai to amma wani ba ruwansa da karanta qur'ani kwatafata shi yana ganin ma Allah ya yantar da shi jira kawai yake mutu ya shiga aljanna kuma suna nan fa diba bari wallahi diba bari kuma wannan hadarin Allah na ankarar da musulmi indai kima ce kai ka san ba a hada ka da kimar manzon Allah har manzon Allah Allah ya karbi ka haka yake ko har manzon Allah Allah ya karbi ka sai daina karatun qur'ani ba kai kuma gani kake shekarun ka sun ja suka je ina sun ja zuwa jahannama ai dijje shekarun ka tunda kaga annabi yace Allah yace wa abud rabbaka hatta yati yakal yaqinu to ibada mafi girma a duniya babu irin ilimi duk wanda ke ibada ba ilimi sunansa yana wasa kawai duk ibadar duniya ilimi shine sama idan ba ilimi din labarin banza ne shi yasa yace ba ai sama da ƙasa dan ai wasa ba dan muna masu wasa ba haka kawai Allah ya zuba ma ƙasa kowa yi abin da ya ga dama ma kalaqanahuma illa bil haqqi ba mu yi halitta su ba sai dan abu alqur'ani shine haqqi duk inda kaga alhaqqu alqur'ani tayi ma wa qulil haqqu min rabbikum inde kaga haqqu to ka ce illa bil haqqi sai dan abi qur'ani sai dai walakin akasarhum sai dai mafi yawancin mutane la ya'lamuna har yanzu ba san qur'anin ba kuma kaji qur'ani wani gurin fa dole kai ka sani inda qur'ani yake da isar da sako yanzu idan aka ce jahili idan mutun shi jahilin ne ya san jahilin ne idan aka ce dalibi in dalibin ne ya san dalibin ne ba sunan kowa da zaka kama sunan kama sunan wani ma batawa kanka lokaci kake idan malami ne aka ce malami in kai malamin ne ka san malamin ne idan na ce mai kudi in kai ba mai kudin bane dan Allah baka san ba mai kudin bane ka sani yanzu na kira talaka to mai shi zai fara daga hannu a gurin nan sannan kila sai wani za mu je wani yawa bari ku ji shi inna man fa'ala ko inna yawma la muslimi qaduhum ajma'in yawma la yughni mawlan 'amma wa la shay'an wa la hum yusarun illa man rahima Allah innahu wal 'azizur rahim kaji Allah yace inna yawmal fasli ranar sikirinin miqatuhum ajma'ina shine lokacin da akai wasu halitta gaba ɗaya kowa da kowa masu kuɗi da masu mulki talakawa da kowa maza da mata yauma yinin da layuguni maulan kalma mai harshen damo kenan ta dau mai bi ta dau wanda ake bi shi yasa nan gurin duk sai Allah ya kawo ta yana da maulan maulana wani ai kana ji ana faɗa ko to faran nan layuguni bai amfani ga an maulan me ce masa maula din kai kaji qur'ani shay'an wallahi ba amfani komai gaskiya jama'a mutumin da bai duba qur'ani har ya mutu ba zai san me Allah yake faɗa ba kaji dai yini dai ce layuguni maulan maula wanda ake ce masa maula ba zai amfani ga an maulan me cewa maulan ba ba zai masa amfani shi an ba sai ce wala yusaruna ba ta makeke ne ku wala hum ba za su kuma zama wadanda za a taimakawa ba da maula din da me cewa maulana din
illa man rahimallah, sai wanda Allah ya ji kansa yace Allah shine maula. Kaji wani koro, inna waliyallahu alladhina, inna waliyallahu alladhi wa huwa mai yatawalla salihin. Allahu maula alladhina amanu wa ana kafirina fa la maula lakum. Maulan nan fa yana da hadari jama'a, yana da hadari, sai dai kuma da yake maula suke yi a wajen sa gani suke ai maula, albarma suke nema a wajen, amma fa a tsaya a duba dai. Innahu huwal azizur rahim, Allah shine mabuwayi wanda ke tausayawa bayi. Idan an bi littafin za a ga tausayi, idan an ƙi littafin za a ga kuma rashin tausayi. Yace inna shajarata zaqum, inna shajarata zaqum ta'amul asim kallamul taghli fil butun kaghlil hamim khudhuhu fa'tuluhu ila sawa'il jahim summa zubbu fawqarati min adhabil hamim zuk innaka antal azizul karim inna shajarata zaqumi an yi mudafun wa mudafun ilayhi kuma za ku ji Allah ramma ya ce tagali ya wala kuma za ku ji ya ce yagali to lamira akwai ko ina inda ka ja shi da yace inna shajarata zaqum bishiyar nan wadda take makara wadda kuma ita ce ta'amul asimi abincin dan wuta kalmuhuli ita kamar narkakkiyar dalma take yanzu a narka dalma a ce kurbi ai bala'i ya kai bala'i dalma ba aka ce kurbi da harshen ka ya ga mugun sako yace tagali kaga anan da kace tagali bishiyar tana tafarfasa fil buduni kuma dole fa kaci eh wata aya ce tace dole sai kaci karka ce sai kaga dama wannan aikin dole ne ma ka karbi umurnin wayatihil mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabun galil shi yasa ce karmuli kamar narkakkiyar dalma ne in kai ya gali fil budun wannan ruwan da ka kurba yana tafarfasa a cikunan masu sha in kai ta gali fil budun wannan bishiyar tana tafarfasa a cikin cikunan masu ci yace ka galil hamim kamar tafarfasa irin ta hamim ruwan zafi da ka sani ka duba yadda wutan dutsen nan ke amai wanda ake nuna wa yanzu nan ka duba yadda wuta ke zabarbala yace ku zuhu bayan ya kurba Allah ce ku kama shi fagulluhu ku daure shi fatiluhu ne nan ashe ku zuhu fagullu sumal jahima sallu waccan kenan ashe wanda dai ce ku kama shi fatiluhu ku riga shi ila sawa'il jahimi tsakiyar wutan nan mai makama shi summa ba haka kawai za a kyale ka dan ka ce tab subbu fawqar asihi min azabil hamim wato duk irin azabar da Allah ke misali da matakka gobe za ta gama kunu mai zafi ta zuba ma aka sai ka fahimta ayi da wuri za ka gane ayi wallahi da wuri ki gwada kin gama jan bakin gobe ki dafa koko bai ankara ba ki zuba mai aka nan za ka gane duk misalin da Allah ya yi ai bai take ta batun da ita ce gidan da ta ce kai baka gani ka zauna a hanya ai ni ma tankwabe mun yi dole ya shiru shi yasa Allah ya ce za a zuba fawqar asimin azabil hamim wannan azaba ta tafashashen ruwa sai ya ce zo dandani innaka antal azizul karim ai kai ne mabuwayi a duniya mai daraja ka yanzu a darajar ka a duniya a idan jama'a a ce kana da katafaran mulki kana da me manyan kuɗi shi yasa anan Allah sai goranta ma ya ce to ai kai ne azizu kuke faɗa ku ɗaura wanda kuka dama ku kashe wanda kuka dama ku murɗa gaskiyar wanda kuka dama ku yi wa wanda kuka dama ƙazabi to kai ma yau ɗanɗani ɗan alfarma su zo su fidda kai za a yi masa baƙin albishi a ce to inna haza ma kuntum inna haza ma kuntum bihi tamtarun innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa 'uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin idza ta inna hadha wannan shine ma kuntum bihi tamtaruna abinda kuke shakka a duniya innal muttaqina haqiqa masu tsoron Allah shi yasa wato akwai abinda jama'a da yawa akwai waɗanda suke nuna shakkar su da tashin kiyama ba da baki suke faɗa ba aikin suke nunawa
yanzu mutumin da zai mutu a ce akwai biliyan dubu kaza ga dangin sa mutum goma ma ba mai aikin yi na dubu goma goma a wata wannan zaka ce yadda Allah ne ai magana ya yadda Allah ba ta so ba wasu ba abin sai ma mutum ya mutu kaji labari kuma inda basira ke bace musu kamar yadda nake faɗa basira tana bace musu suna yin hukunci a daidai zamanin da suke rayuwa suna mantawa ƴaƴan su za su biyo baya yadda suka yi wasu karfa-karfa wasu marasa mutunci haka za su yi wa ƴaƴan su a baya suna mantawa da wannan shi yasa a lokacin da ka tsinci kanka ka rika tunani kai kai zaka bar ƴaƴan to idan ka ba su kai waccan danniyar kai wannan karfa-karfa kai wannan handamar to wani zai zo yi wa danka kuma dama kai ka koya wa na baya kuma zai zo yi ayyanka haka kuma suna ji suna gani kamar misalan da na kawo manyan shugaban kasar da suka yi shugaban kasa a Najeriya ƴaƴan su nawa nake wa tangaririya ba aikin yi suna nan ba aikin yi sai ka ji ana zako tarihi mazan kwarai sun yi kaza amma yanzu gida ɗaya bari a duniya to ai hatara ne ayi hatara ne ku taimaki ƴaƴan talakawa Allah ya taimaki naku a baya shine magana ku ki taimakon su bayan ku ko ba san irin bala'in da za su fada ba kana jin nan ka tara musu shikenan sun fita fitina kana ji ma neman wanda ya taran ake a dauke shi akai daji akai tarin kuma daji ba gara ku yi kokari ku dakile wannan fitina ba dan bayan ƴaƴan ku su ma su zauna lafiya amma da an je gurin mutum iya fasalin kansa kawai yake yi bai tausayi ƴaƴansa da matansa ba balantana sauran ƙasa shi yasa Allah ya ce innal muttaqina fi maqamin masu tsoron Allah suna cikin wani matsayi aminin amintacce a duniyar ma inda tsoron Allah ana cikin matsayi amintacce ba ma sai an je lahira ba sai yasa ce fi jannatin a aljanna in babu tsaro babu aminci to ba ta da dadi duk wannan kayan da ake faɗa za su tabbata cikin aljanna wa yunin da magudanar ruwa yalba su na min sundusin suna daura sitira irin ta boyal mara kyallin wa ista barakin da mai kyallin to kai a duniya mara kyallin ma baka samu ba shagon da ake sayar da shi ma wani mai sani shagon kuma daga shi har ƴaƴan har mata kuma kana jami'a ya ce baka san annabi Allah ya ce mutaqabilina suna fuskantar ni'imar da Allah ya yi musu kazalika kamar yadda wancan labari ya gabata kazalika wa zawwajnahum bihurin yad'una biha bi kulli fakihatin aminin la yadhumuna biha al-mauta illa al-mauta dalule wa wa'ahum adhab al-jahim kaji da da Allah ya yi magana sai ya gitto mata a ciki ka gari a duniya yadda ake zaman doya da manja jiya rigima yau rigima kuka ta kare magi ya kare ba magana mai dadi kuma ka kasa sakinta a hakan fa Allah ya ce to duk aljanna babu wannan shiganta kai magana rigiman magi ko shinkafa ta to babu wannan anan ma duniya ka yi hakuri da waɗannan to ina da waɗancan waɗanda ba a san wannan ba ka san abinda Allah ya bai sa can suratul waqi'a yace in dai nuna soyayya ne urban atraban in dai nuna soyayya ne to sai ka je aljanna ka ga wannan aikin eh anan duniya kan alaji a ce dan Allah dan annabi yanzu dai barin ba a ran ma shawara yawa da ka je yanzu ka ga iyalinka in dai ce ma bice dai ka bata shawara idan Allah shekaran mu 20 da ke muna tare ina so ki mun afuwa ki dauke min cefa ne a sati so biyu na asabar da lahadi a duk sati asabar da lahadi dai in hutu kwana biyu kawai to na tsawon kwana na tsawon Allah ya karbe ka hasan da Allah zai karbe ka wanda ka zauna da ita ba ta da wannan tausayin a duniya kai ka san cikakken zaman lafiya bai kai ba to can fa babu wannan shi yasa Allah ya kira su urban atraba urban amma ba ka zo kana zagin matan annabi ba duk fa harkar sunan nace wai annabi yana kan cinya Aisha sai ake masa wahayi shi ma kuna gani a watsawa duniya ba su zagi annabi ba amma da zaka ce wata rana na je gidanku neman ka baka na ga babanka kan cinya uwarka ya ba zai shi raƙi ba ko aka ce da annabi haka
saboda Aisha ta iya soyayya shi kuma har tana miƙa mai wani abu yana kurba tana kurba yana kan cinya annabi Allah sa baba kamar haka ake yi wanda ba su da mutunci ba wallahi ba su mutuncin annabi ba ko mutum wai za ka haddaci ne ma fa kuma ya fada ai kabbara to mutum ya zako ruwan ashar ma an yi kabbara balle wannan alaji wannan ba mai sauki shi yasa Allah ya ce alahiran nan kazalika kamar yadda bayani ya gabata wa zawajnahum bihurin ino za mu hada su da fararen mata masu ken ido kai kuma kila ta kama da baka za ka kare kuma in aka yi rashin za a ga bakin hali rashin tarbiya 10-20 inda mara tarbiya ba ruwan Allah da bakin ba bakin ne matsala ba bakin hali shine matsala shi yasa Allah ya zaba maka wadda yake so a duniya bai zaba maka farfata ba imani kawai Allah ya zaba maka kin yadda zamu zama addini na yadda amma a lahira sai Allah ya ce to an zaba maka irin wanda kake so to ya da una fiha bi kulli fakiha suna da bukatar duk wani kayan marmari a ciki aminina suna cikin kwanciyar hankali ba fashi ba ta'addanci ba wata fitina da ke faruwa a lahira amma a nan duniya in ce akai za a dawama irin wannan rayuwar wata rana sai ka ji ta ishe ka a ce ana wawa ka in ka fita wani gari ana wawa ka a kashe ana wawa ka a dauka a kai daji kana gida a zo ai wawa ka wallahi wata ran sai ka so mutuwa to an yi wawa ka ba kudi kuma in ba kudin nan ka san to shikenan ba rayuwar ka an gama Allah ya ce tana wannan zaman kuma duniya fa ba a wuce fa a kama da amana ba dan dai an ki Allah ne la kaga hukuncin nan daya wanda ya kashe a kashe da yanzu labarin ba haka yake ba amma yanzu idan wani ma'aikacin ya kama ka da babur ka tsallaka layi a titi sai je ya bata ma awa uku kana Allah annabi amma wani in yayi fashi wallahi gobe sai ka je an kama shi gobe ya huta kai fa layi ka tsallaka kuma sai an duba mai mashin mai dan kwari-kwari mai kyalli-kyalli mai shadda yawa 15 a kai ka kai ni na ruwana mashin din ma nake hawa ba sai ya kama na mashin din ma zai kai dan Allah wannan shine aiki a Najeriya shine imani ga bala'i dai da mu mutane amma in dai aka aje wasu ba duka ba akan titi abinda suke kallo mai mashin mai dan kyalli da shadda eh sai araba ci da kulli sai ya magana ce to ai lamba ka bar cika ba karin marabin lamba za a rufe ka a kabari ka jira wallahi kuma ba lallai kai kudin ba kai wa mutane adalci yo mutum ne kudin da irin wannan abu haka za ka cire kakin ka dawo daga ƙarshe kuma kana ɗan tari kana bara gara ma kai mutane adalci wanda ya karya dokar kai masa wonin ya karya doka maimakon kai irin wannan zara ida gara kai wallahi gara ma ka zama cali-cali sannan muka dawo muka shigo dajin falgoran nan kwanaki ai kaga da cali-cali yasa ba mu yi niyya ba ma muka san mai ko ya dauka wani abu ne ga dogo a gaba ga gajere a baya ya leko ya ce to yanzu ko ƴan labai kuna cikin mun ne kuna shan ni'ima kuma shikenan da sai ku zo ku wuce mu a haka me san baki yake ji a baliji to gara kai irin wannan barkwancin ma mutun ya baka da dadin rai Allah ya maka albarka a ciki kuma wallahi ko garin zafi ya maka samu mai babur din mai dan kyalli a titi Allah ya an fito kai to wallahi haka ne muka fito yau fa garin ba kai masa maulai baka halal a matsayin darajar kakin da kake da shi ma sai ya taimaka maka ya baka kuma ka ci halal zai yi wahala ka tambayi mutum uku wani bai baka ba a ciki kamashin lahira to dan ka kama mutum ka kai ba 500 ake basu ba shi yasa suke rufe ido su kama mai laifi da mara laifi da mara laifi a ji aka baka 500 an baka 500 yaushe za ka tara miliyan 1 to yaushe zai tara miliyan 1.5 to gaskiya ma ba aikin Allah sai to tunda wannan labarin rayuwa haka yake idan kana kallo malamai ka kallo ma masu hukumar wani yana shiga aikin fa dan wannan matsalar kuma ya manta bai kallon na bayan sa shekarar sa 20 ko bai da gida idan kuma aiki yake ka cuci mai mashin din a rika tafi layan sa 10 ba shi ka kama mashin din ya biya tara amma ba ka da fili kwata shi kuma kila yana da gidaje
duk yadda za a yi karka zama kai ne mai zalunci gara a zalunce ka yanzu wancan dan sandan da ya kauri suna irin wanda ake so na wajen kofar bai dinnan mai takara akwai wanda ya ce mun shi kawai yana jin labarin sa tsayawa ya ce a nuna mai aka nuna mai shi kira ya suka gaisa ya mai alheri nace ko ni in na gaishe zan mai alheri saboda ba zai kama kai zalunce ka ba kuma in doka mutun ya karya matakin farko warning ake masa a kalli abin da kuskure ko ba kuskure amma jama'a kai ne an aje ka a matsayin amini cikin al'umma na kiyaye rayuwar su da lafiyar su wai sai ka kira mutane ba tare da ka tsaye da can ba idan mutun ya zo tsakiya sai ka kama shi ka cire bukulli ba tare da kai clearing din can side din ba kuma da gayya ake yin wannan sai ka ga an da an labe ma an daka kana ma'aikaci ina da yirbon kana labewa ai baka san aikin ka ba kai ba intelligent bane ma ai kai da zaka fito bili a sanka mutun ya kare dokar ka nuna mai hukunci amma sai a labe ya akwai kologo a jahannama zaka labe wallahi ba dai Allah bane shi yasa duk in ka kalli rayuwa completely da masu matsayi a cikin gwamnatin da marasa matsayin da wanda aka dauke shi gashi nan je kana yi ka ne rana yake shi a titin da malaman da mu almajiran dukkan wajja ce wallahi duk wanda ka ji kabauri ne da ita sai dai ka raba ido wanda zaka sha haka kawai to malamai sun yi ashar ma alaji balle mutun ya kama ka a titi ashar alaji kamar ne nan maguza kamar gurkuti ya sha kuma mafi dadi albashirin Allah yace la yazuquna fiha almauta ba a dandanar mutuwa illa almautatul ula sai mutuwa farko wa qahum azabal jahim Allah ya ba su kariya da azaban nan wata jahim makamashin Allah ne fa shine wanda ba ta hucewa yace ayo mu na karshe fadalan min rabbik zalika huwal fawzul azim فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون نعم. فارتقب إنهم مرتقبون كم هر ينزل جماعة da Allah ya ce kalilan din nan wallahi ko a cikin wata al'umma ka shiga sai an samu kalilan ko cikin wata al'umma dan da ke ce muku mun je wani gari karatu aka je aka ga Habibu ya ce to Allah ya sa ta labiya muna addu'a suka dan kawo dan insanin da bai hudu bubi ba suka suka yace ni yace kawai dan za ku karanta alqur'ani ku zo ku ban kudi yace ku kwashi kayan aje dai a muna addu'a tashi lafiya to wani ma ta kuna fara karatun kuna jan kira ana da magidaje ku je ku tashi karatun can ba ma san fitina kuma ka zai kare cikin fitinan ai qur'ani shine maganin fitina inda ba a karanta qur'ani fitina tayi sansani a gurin wallahi tayi ka kai ne baka san amfani da kai kana fada da qur'ani baka san cewa karanta qur'anin garkuwa ne a inda kake ba ba yadda za a yi a karanta alqur'ani a guri Allah bai yi albarka ba babu wannan guri babu kuma ce ba za a karanta shi ba garashin albarka a guri dai inda kake jin fitintunu a wani gurin to idan ana yawan karanta alqur'ani in ta ku ta zo ta wani gurin ta nika ta ku so dubu shi yasa ma qur'ani ya kira shi fadalan min rabbika domin yace walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu la hamqa'ifatin minhum an yadhilluka nan kuma ya kira rahamar aljanna yace fadalan min rabbika wannan ita ce falala wadda bahaushe aka maida ita a ce yi wani abu zaka kai annabi 70 wannan ba sunanta falala ba sunanta ƙarya yawa sunanta falala ba falalan min rabbika wannan baiwa fifiko kenan alaji fifiko ne daga mahaliccinka zalika huwal fawzul azim wannan shine sa'a mai girma duk sa'ar da kai a duniya kai mulki kai kudi idan ba kai sa'a tikin din aljanna ba a banza kuma fa inna ma sannahu bi lisanika mun sauƙaƙe wannan yanzu da alaran ba ya tintibe zaka ji wani a gefe ya kawo zaka ji wani a gefe ya gyara sannan nake gora sallawa ya gyara mun hadisi waye taba gyara mun sai dai kawai ku dukunku kuna ji in ma dai ba daidai na ja ba in ma ya akai dai ban taba jin wani ya ce mun gyara wani hadisi ba ni ina sa ido akan ku amma qur'ani ba saboda sauƙin danka na can ƙasa da ka canza wasalin fataha ya koma kisra sai ya dai shiru dan baba ne yawa ma san baba ya samu matsala a wurin
shi yasa ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika, mun sauƙaƙe shi da wannan yaran naka la'allahum yatazakkaruna, saboda mutane su yi tunani wani qur'ani, wani littafi ne mai yawan qur'ani wanda aka sauƙaƙe shi dan shekara 20-25 ya haddace, babu shi hajjar zaluniya. Yace fartaqib, amma ka jira ka ga naka sakamakon, innahum murtaqibuna, ko su ma masu jiran sakamakon su ne za su gani. To karatu ya fara gangarowa, an zo kasa kasa yau, gashi an fara sura daya, wata ran uku za a yi, wata ran ma hudu, sauka ta gangaro insha Allah. Mu Allah ka amfanar da mu wannan littafi naka, kuma Allah kar ka gajiyar da mu. Waɗanda aka gigita wa tunani suke kallon Qur'ani matsala, Allah in masu shiruwa ne Allah ka shirya da su, in kuma annoba ne Allah ka yi mana katangar dutse irin taka, ko ma ta ƙarfe. Yawwa, waɗanda kuma sun sani sun ƙi, su ma Allah ka yi mana katangar ka ta tsari. Kuma an yi cigiyar abubuwa guda biyu, an samu ɗaya kuɗi aka yar masu ɗan kauri. Ina wa mai ɗaya nawa ne? 1,500. 1,500 ko 'yan nawa? To da ga ma kuɗi ne masu kauri kana ba. 1,500 ba mai kauri ba. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، رب نجني واهل الايمان، رب نجني القوم الظالمين. اكو دون وادي كي برا ادعا بس وسبك اتونا ساتو الناس بنام الله بيامن وكان بسم الله شاء الله فاتحه الله بدار النبي. بسم الله الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. إن شاء الله. Allah ne ko ne a garin da kowa ko din yadda su ba. Allah bai tona ba. Allah bai. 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 Allah bai.